yau abinda muke bukata jagorori amintattu jagorori masu amana mu kuma abinda ke kanmu shine mu taimaka musu mu yi musu addu'a domin su samu daidaituwa akan al'amura ya zama muna da cewa jagorori da shugabanni masu tsoron Allah amma yau matsalar shine zaka yi dan siyasa ne saboda abinda zai baka zan yi dan siyasa ne saboda abinda zai bani wani an bashi mota ya gamsu wani in an bashi fili ya gamsu wani in an bashi 100,000 ya gamsu wani in an bashi miliyan 1 ko miliyan 2 ya gamsu zai je ya jawo ma al'ummar abinda zai durkusar da ita wannan ba damuwar sa bane wannan shine musifar da muke ci to mallan adidi wannan gaban ina halaccin ababen da ɗan siyasa suke bayarwa dan akadesu eh wannan gaskiya ba daidai bane a ce ɗan siyasa zai bada wani abu domin a zabe shi wannan kadai alama ce ni ina fassara shi a matsayin cin hanci ne idan lokacin da zabe yazo a lokacin kace zaka ban kyauta rakan dauka kai cin hanci ne idan taimako ne da waɗansu abubuwa dama al'ummar kan kana ina suke rayuwar da suke ciki ya za a yi a ce sai da aka zo zabe tukunna mutum ya kawo maka shinkafa ko ya kawo maka kuɗi ko ya kawo maka wani abu wannan kadai ya disqualifying din sa ya nuna cewa ba shugaba bane da zai iya rike ku to ku kuma in kuka yarda da wannan abun da yake baku kuka ce akai za ku zabe shi to kun samu matsala akwai kissar wata mata da ake ce mata Bilkis duk da cewa sunanta Bilkis ba ya tabbata ne a cikin alqur'ani ko hadisi so wata rana annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam sai ya rubuta mata takarda ya ba mu alhuda gudu yace kai mata alhuda gudu shi ya nemo labarin Bilkis har aka zo yayi bincike annabi Sulaiman ya tabbatar da labarin da alhuda gudu ya bashi labari ne na gaskiya to sai ya rubuta takarda yace Bilkis ta zo ta musulunta da alhuda gudu ya kawo leta ya jefa ma Bilkis Bilkis ta dauki leta bayan ta karanta leta sai ta tara manyan jami'an gwamnatin ta gaba daya fakala tace ya ayyuhal mala'u inni ursila ilayya kitabun karim tace ya ku manyan gwamnati na an aika mun da wani takarda mai karamci innahu min sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim sako ne daga sulaiman sako ne da ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai abinda kawai annabi sulaiman ya rubuta akan takardan Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin kar ku mun tsaurin kai ku zo kawai ku mika wuya ku bi Allah ku zo ku mika wuya ku musulunta qalat ya ayyuhal mala'u sai tace ya ku mutane na aftuni fi amri ku mun fatawa akan wannan abu da ya taso mini na maganar annabi Sulaiman ma kuntu qati'atan amran hatta tashadu bazan zartas da wani hukunci ba har sai da yawunku sai na da shawaran ku babban jagoran askarawan kasan kalu sai suka ce na hanu ulu quwwati suka ce ranke rade mu muna da karfi ba wani makami da bamu da shi wa ulu ba'sin shadidin sannan mun iya yaki na fitina fal amru ilayki suka ce mun ba ruwan mu al'amari na gare ki fanzuri ma za ta amurin kawai ga yamana me kike so in kin ce mu je mu kamo Sulaiman ne mu kamo shi in kin ce mu je mu kashe shi ne a can mu je mu kashe shi in kin ce mu zo da kansa ne mu zo kada sai tace musu innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun sai tace musu ba haka bane irin waɗannan masu mulkin idan suka shigo cikin alƙarya sukan fatattaka alƙaryan ne masu girma da daraja masu mulki masu izza na ƙasan su maida su kaskantattu Allah yace wa kadhalika yaf'alun haka suke sai tace to ba fada da mu yi ba wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya sai tace ku bari zan tura musu annabi Sulaiman ne da kyauta fanaziratun bima yarji'ul mursalun sai naga ɗan aikin da mai dasu dawo an karbi kuɗi na ko ba a karbi kuɗi na ba wannan kyauta daga ɗan siyasa suke sunna ce ta Bilkis tace ba yaki da mu yi ba wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya zan tura musu dukiya ne fanaziratun sai na zauna na jira bima yarji'ul mursalun ɗan aiki na da mai dasu dawo an karbi kuɗi na ko ba a karbi kuɗi na ba falamma ja'a Sulaiman lokacin da jagoran ya isa fadar annabi Sulaiman da gwalagwalai da dukiya kada sai annabi Sulaiman ya ce mishi atumiddunani bimani ni ne za ku kawo min kuɗi fama atani Allahu khairan mimma atakum abinda ubangiji ya ban yafi abinda ya baku bal antum bi hadiyatikum tafrahun kuni har kuke farin ciki da dan wannan abin da kuke da shi sai ya ce irji ilaihim duk
ka duba tafsirai irji ilaihim bihadiyatihim annabi sai mai ce karku dauki kudin su kun mayar musu inda an karbi kudin tarko ta kama ko bata kama ba saboda haka al'umma wato duk lokacin da yan siyasa suka ce za su dinga daukan kudi suna ba ku kuna karban kudin su bada ku fita a karkashin wahalan su da cutarwan su da bautarwan su ba to malam matsalan da ake samu a halin yanzu wanda ake ba su kudin talakawa ne wanda kuma yunwa da talauci ya yi musu daurin butan mal to sai ya kasance idan suka bar suna da bukatun wannan kudin amma kuma sun fahimci cewa wannan kudin kawai an ba su ne dan ana neman kuri'an su wannan wani hanya wallahi ni abinda nake kai kuma shine na fahimta ni ba ni ganin halaccin karban wannan kudin domin ba daidai bane kawai in badan ni mutum ba a cikin karbi abun hannun sa wannan wani nau'i ne na haƙinci ko wani abu wannan shine abinda na fahimta in dai zaka ji tsoron Allah in dai zaka ji tsoron Allah in bai cancanta ba kawai bai cancanta ba rayuwa kuma dama annun ubangiji take kan ya zama shugaba kana ci kana sha kana kuma rayuwa daidai gurgudu wannan abu kuma da zai baka ba shi zai warware maka matsalolin rayuwanka ba to amma dai abinda nake cewa koda wanda yake cikin wannan yanayi da ka siffanta ne wanda ba zai iya tsallake wannan kudin ba to koda ya karbi wannan kudin kuma ya ji tsoron ubangiji kada ya aiwatar da aiki na'am in ya so umma da su yi rigima su yi rigima tsakanin sa da wanda ya karbi kudin sa a ranar lahira amma kar ka goyi bayan sa ya zanka ci amanar al'umma Allah ya zo ya tsare ka akan hannu wajen jefa al'ummarka a cikin musiba wannan shi